When you talk about hot rhythm, you have to talk about J Mali. Check it. While I have to survive. An ce bike badere bikin yau muna shagali. Matan yau za su jago ba tozali irin wannan wankan har ta satin lalle. Kai ya zo ga nuranki, yan yau shine angonki. Malam ya kuma zaka tafi jiya mun yi magana da kai daren jiya. Zaka wuce kaman baka san komai ba. Haba, banda abinci. Yanzu ni magana jiya ma na riga na mata ta. Ina so in je neman wani abin da zamu riga mu ci. Kuma kina mun wata maganar wani abu. Ni na mara. Ai wallahi yau malam za a yi bala'in da ba a taba yi a cikin gidan nan ba. To fa. Akan a baya? Akan a baya. Ni ai ko ba da ni ba. Dan ba zan iya bala'i da masifa ba. Kin ga wace tafiya zana. Garzali magana fa nake maka fa. Magana fa nake maka. Garzali wallahi akan rigar sai ne maka rashin mutunci akan a baya. Na rantse da Allah kuwa.